Matashi dan Zamfara ya kera robot mai gano gobara da gas domin kare rayuka. Wani matashi mai basira daga jihar Zamfara, Abdulbasit Dauda, ya kera wani robot na tsaro da aka tsara domin kare rayuka da dukiya ta hanyar gano hayakin gas da gobara tun kafin su haddasa babbar illa. Abdulbasit ya bayyana cewa robot din na da hankali na musamman, brain, da ke ba shi damar fahimtar magana tare da ba da amsa, lamarin da ya bambanta shi da sauran na'urorin tsaro na gargajiya. Ya ce wannan kirkira ta zo ne da nufin taimakawa al'umma, musamman wajen rage asarar rayuka da dukiya da gobara ko gas ke haddasawa, tare da ƙarfafa gwiwar matasa masu sha'awar kimiyya da fasaha. Matashin inventor din ya nemi goyon baya daga jama'a da hukumomi domin duba wannan kirkira tare da yada labarinta domin ta samu ci gaba da kuma amfani ga al'umma baki daya. Ina fatan wannan kirkira za ta zama abin ƙarfafawa ga matasan Arewa da Najeriya gaba daya, inji Abdulbasit Dauda.